ya gare ai sarautar asali ka dingarin fofore da abubakar cote cote kakin kore daga nan annoba idan maza ke tsire ya rago shi kura da matsalar saki kure sai idan yi kika ce guri guri ya tare in ta mike kowa yake guri an dare shawule ga wallahi barbatu ya kare da mashirar kare zubar gidan zinare yau sarautar balkisi ta gice ya hore in ta na kowa yana gurin barare gaskiya malam sai saka riga ka more shi mai kala-kala da turare don ina ya tukwasar da ke idan muke share don biyayyar da ke kisa sai kirere ga shi ya shirya batun jira ya kare lokaci ba ki jira baki a babban gore da jira kuma gane gidan da ba mata tare ba muke sai bara mutum a zargin kare masu karya ku ta riga ta kare dole dan zaki ya yi sa gaban dan taure dole giwa komai ya zo gaban ta ture kasuwa kai kan manci kasuwa mun more sakira da muhallin ya da jinye kore mai na mamaki baki ya koma kore mai na jarumta ka kama kanka ka sare mai na hange masu taimakon ka kore tunda ba hannu na cikin zare sai dole kai na rai ta wasili domin wani tore in zara motar da kamar da zai kare kai sai karamin kai da bakin da su kore na tafi da balar ta jari babban kore na fatuwa da samar da jinjigin mai dore dan bugo da hannun masu don maki sare in yi sarsara mata kama a danda kare dan abubakar ito da mai ciki mai zaure don sarai mai kai da dangada ta kare a lafiya daidai ga nan ubana na da warware sarkar gaba kuna kuma da ta kai duniya ziyaruna kai da yin zanje a cikin madina inda bayan duniya asari zamo a wani bisa da zansari kamar da haka don mara ga fitari zamanin da dare yau ka samu akiwa tileri gane ana yafe a gabari tutu waya kashewa ya amadu yau ya ce ka kona yadda ce noma sama alba da suna kali na nufin wasu baituka wanda ya san ka canza wani karzan waka abin jakar ya muni batun kare da yaka kan kai mun babu wanda zai ce kai kusure ba wasu mari da ka kira ko abin kira mai tsari kira Muhammad Mamudu musu da fatar shallan mana duban da salatin dare shi ce ki ta sa zara da sa yaya yadda da shi da na koyar fure ba wasu mari shi ba ya tafi da nuna Allah da ba wasu mari lokacin da fari na san ka kai haka kare ne bisa ga masu rubun kan bambaka idan sun nan ya ne baka sale haka idan an je har da ni a ne ka sa yin gidi wasu mari ya wani mai tijani ya kai ne kai silar sanin waye shawo ka fade shi da asalin kanar ina so ka ci tani shewa idan na yau dangane zuwa fadar shewa kan saya ka da wasu sai tare wasu mari cikin shewa na zini da kai karkarfe mini ta haska min shi da kai cikin sa ka tone mini kamar haka domin kasan ka ya zamto gagari shekaru uku ba ɗauke zan wawaƙi ka saya mini ka godan kayan da isar fadila ka cika mini da sirrin da yake cikin ka tabbatar ka rage mini ka wake masoyin ka dan gida
da shehu badajin. Muhammadu Ibrahim da Ahmad duk kai kake. Ba da yanki, ba ya shugaba bai kawai ki, arzikin sanka wallahi na ji. Alƙada ce take sahabai ki ba mu ba da rabiya. Kaunar ka ta ba mai yayi, sanka shayi yana haskaka ni, tattiyar sanka ta da ni. Ya mutuwa ta kai ne manuni sannan albini. Kuka, rabiya dan ajiku na sauka, garkuwa ba da bangon kureka, don cikin dahiya ba kamar ka sahibin da na yi. Shai ke san kamar yarwa kam, babu mai bani yau ba da kai san, na ta zubi cikin sanda na san, na ji na sha ruwan sanda na yi don babu albani. Gaisuwa dole na yarwa sarki, makiya sun yawa da mataki, dama mai kyan mutum ba haƙuri. Idan babu sarki kyawun zai da nari, gari da shehu fili da kuya, sannan mai yarwa mai kyau da kaya, na yi gesar ka baje da baya, mafiya dole ta garba kai ya bayyanar da mai. Musul ya dan fadi ba alawiya, ko da yaushe kana kara kuya, kun ka zo dole kowa ya kuya. Wanda ma cikin shehu ka kuya, shehu ka ji gari. Mai bukatar ya gano ya je gano, sai ya kan faɗi ni ne na karko. Mai dabobinsa ba wanda sai gano dole sai ya wuri. Shehu bala baki mai madubi ne, shi ya sa shehu ya fashi suna ne. Kowa ya kashi fada mai masara ne, wani ta rikice yawa nema ne da wika da duri. Lafiya dan hakiku mazan fama. Yari da sunan ka nan nufin zan fara, a hasken raina da kai ka bada basira. Ya bayyana ka na sai saboda sirrin baira, a babar hawa uban gida da Ahmad Yalwa. Kasar gote. Kasar gote. Saboda shehu barhamu, da yawa sun rabe mu saboda kaunar ka barhamu. Idan mun wuce su zage mu, idan mun mutu ku sai mu. Ya kamata mu tabe kanmu don kallon ka barhamu. Daga za a kai shuri, biye ba bayan alkairi. Barhamu shi ne fare, da biyan barhamu babu. Mai laifin da kayan al'umma, yau sai Allahumma, babu matsayin
shehu barhama a duniya da kiyama. Shehu ne wawa ne.